danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mai uploading na sabbin bidiyon. Aka yi zargin ya haike wa wata ɗalibarsa mai shekaru 12 a duniya. Jakada Umar Babanya ya Sabon Gida yana da ci gaban wannan labari. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya bayyana, wanda ake zargin Ibrahim Tukur ya kasance malami ga yarinyar da aka ce ya lalata. Malam Ibrahim Tukur mataimakin headmaster wata makaranta a karamar hukumar Rimi a jihar Katsina ya amsa cewa ya aikata laifin da ake zarginsa. Ya ce yana ɗaukar ta zuwa gidansa yana bata naira 300 ko 500, a wani lokacin 200 yake bata kacal. Kuma wai a hakan yana da mata 3 da yara da dama. Ko da dai kakakin rundunar 'yan sandan ya ce bayan shi headmaster akwai wasu ƙarin matasa 2 da ake zargin su cikin wannan badakala, wanda su ɗin makota ne ga gidansu yarinyar. Ya zuwa yanzu yarinyar da ake zargin an kunsa mata wannan kulli ta samu nasarar haihuwa lafiya, inda ta haifi santalelan ɗanta. Ko da dai ya zuwa yanzu jami'an ba su gama tantance waɗanda ake zargin ba. Mu dai anan sai mu ce Allah ya kyauta. Umar Babanya ya Sabon Gida, na zaune bai ga gari ba. An gaida Sabon Gida da kokari. A nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta cafke wasu mutane 262 bisa zarginsu da zama da dilolin ƙwayoyi. Jakadiya Aishatu Muhammad Lawan tana da ci gaban wannan labari. Hukumar hana sha da fataucin miyagun kwayoyi NDLEA reshen jihar Edo a jiya ta samu nasarar kame mutane 262 bisa zarginsu da dillancin miyagun kwayoyi, wanda ya kai kilogiram 15,253.82, wanda suka kunshi wiwi, hodar iblis da kuma tramal a shekarar da ta gabata. Hukumar ta ce daga cikin waɗanda ta kama 180 maza ne, yayin da kuma 82 suka kasance mata, inda aka kama kayan a cikin motoci guda 10 da suka yi amfani da su wurin fasa kwabrin miyagun kwayoyin gami da jigilarsu. Har ila yau ta kuma tarwatsa gonar wiwi 15 mai girman hekta 11.82 duka a cikin shekarar da ta gabata. Hukumar ta lura kan cewa mutane 86 daga cikinsu an gargaɗe su da ja musu kunne bayan lura da batutuwan su tare da sallamar su don su koma ga iyalansu, a yayin da kuma aka yankewa dillalan miyagun kwayoyi 8 hukunci. Sauran kyasa-kyasan 220 kuma suna gaban babbar kotun tarayya. Ya ce dukkanin dabarun da dillalan miyagun kwayoyin suke bi wajen sarrafa kayansu, hukumar ba za ta zuba ido ba, za ta ci gaba da kokarinta na tabbatar da dakile aniyarsu. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki bisa hanzarin samar da mahallin wucin gadi wa hukumar bayan da masu zanga-zangar 'yansa suka tarwatsa musu helkwatar a watan Oktoban shekarar da ta gabata. To Allah ya raba mu da aikin da na sani. Aishatu Muhammad Lawan, na zaune bai ga gari.